wannan gabaki ɗaya na lura kowa ɗan iska ne, ni kaɗai ne mutumin kirki. Kowa ɗan shaye-shaye ne yanzu, kowa mutumin banza ne. Ni bari ma in kira malam in ji me hukuncin wanda ya kashe kanshi ya dawo ɗaukar fansa. Hello, Allah shi gafarta malam. Wa alaikum assalam gwaita. Ina kwanan ka? Alhamdulillah. Ramallah ina da tambaya. Gwaita tambaya kuma to gwaita yi tambayar ka miji idan ba a cikin maye kake ba. A'a ba amma ya nake ba. Ka tabbata gwaita. Me hukuncin wanda ya kashe kanshi ya dawo ɗaukar fansa? Gwaita. A gwaita wannan tambayar ka gane idan kana ɗaukar fansa sai ka biya ta da wani. Okay. Su za su baka amsar abin da kake nema. Na ƙura ilimin kamalan kenan. A wannan ka ƙura ilimin gwaita. Na ƙura ilimin malam.